da Amina. Masoya ni murna yau baikon masoyan juna ne, na awwal da Amina gaskiya da yaɗin nan ya dace. Masoya ni murna yau baikon masoyan juna ne, na awwal da Amina gaskiya da yaɗin nan ya dace. Da sunan wani Allah sarki wanda ya kago soyayya, shi ya kago saurayi da budurwa sannan ya sa su akan hanya. Cikin su ya kage Amina da Ginna Awwal a turbar kaunayya, cikin ikonsa a yau kuma gashi an musu baikon soyayya.